أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, yau wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na samun rufin asiri da kuma ainihin samun abinci. Insha Allah wannan sirri duk wanda yake fama da matsala ta abinci a gidansa to ya daure wannan sirri, ko kuma wanda abubuwa suka cakuɗe masa. In dai ba jefe maka harkokinka akai ba, kuma ba iskoki ba ne suka rike maka harkokinka, to insha Allah wanda ya kai wannan sirri za ka samu waraka insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana liking da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana. To yadda ake wannan sirri, kamar yadda kuka gani ana rubuta ainihin wannan takarda gaba ɗaya ne, tun daga kan bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim allazi at'amahum min ju'in laka alla taju'a fiha wala ta'ari. To ana rubuta su gaba ɗaya da kuma wannan hatimi duka ana rubutawa ne a jikin farar takarda. Idan an rubuta su shikenan sai a naɗe laya, sai a ɗora ta akan cirbi, a naɗe ta da farin zare sai a ɗora akan cirbi, sai a yi miftahul amal, istighfari 100, la ilaha illallah 100, salati annabi 100. Yawwa, sai a yi wuridin ya latifu ya latifu ya latifu kafa 1000. Sannan kuma sai a ci gaba da yin allazi at'amahum min ju' da kuma inna laka alla taju'a fiha wala ta'ari. Su babu adadi, kullum mutum zai yi iya abin da zai iya ne. In son samu ne mutum ya yi kodaushe, dai mutum ma zai iya yin su kodaushe ba matsala insha Allah. To in dai mutum ya tabbata cewa yana yawan yin wannan aiki, to insha Allah tsakaninsa da abinci to ba shi da wannan matsala insha Allah ta'ala. Sannan a tsakiyar da aka buɗa gashi nan an sa fi buyutikum, nan ma kuma fi buyutikum shine yake kallon sama. To a cikin wannan hatimi ko kuma tsakiyar nan za ka iya sa abin da kake so insha Allah. Idan abinci kake so to za ka iya rubuta da'amin. Idan kuɗi kake so za ka rubuta nuqud insha Allah ta'ala. Dukkanin abin da kake so. In kuma kana so kowanne ne Allah ya kawo harkoki su buɗe, to sai ka kawai ba sai ka sa komai ba. A haka kawai za ka ci gaba da yin wuridinka, komai da ka gani na jiki kawai shi za ka rubuta insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, ya jagoranci lamuranmu, ya biya dukkanin bukatunmu. Kuma waɗanda suke kawo mana ayyuka, to Allah ya biya dukkanin bukatunsu. Wani lokaci kuna jin mu shiru kwana biyu, a ɗan kwana biyu ba a ɗora abubuwa, to yanayin ayyukan ne suke yawa. Ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara kama mana, Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.